takura min yake gaba ɗaya ni ban ma yadda da shi ba har mafarki nake yana firgita na fa dadi. Mafarki akan wannan to ke baki isa ba. Kai kamata yi wa wannan tambayar. Ba na so ma zo a gari na fita da ke kawai kin gane? To yau ki ina jiran ki sauri. Yau sai na kai yarinyar nan mu yanka. Ka tsira da mutuncinka ka kuma kiyaye duk wani wulakanci da cin mutuncin da matan gidan nan za su yi maka. Saboda su kaf cikin gidan nan babu wanda suka kyale. Kai ne yankin mota zo nan. Ni ne? Kai din. Wannan shine mijin da zan aura. Ka gaishe shi. Okay, Allah sarki. Assalamu alaikum. Har kana da yancin da zaka ba mijin da zan aura hannu ku gaisa tare da shi a matsayinka na matsiyaci? Ni fa na kasa musu kwata-kwata.